Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallo barkamu da wannan lokaci. Sannunmu da arzikin sa kasancewa tare da juna a cikin shirin kundin labaran mako na murya Arewa TV. Sunana Khadija Umar Gada. Ga kanun labaran wannan makon kamar haka. Ma'aikatan jinya a Najeriya sun sanar da janye yajin aiki. 'Yan bindiga sun sace mutane fiye da 50 a harin da suka kai Zamfara. MTN Najeriya ta tattara harajin Naira tiriliyan 2.1 a rabin shekarar 2025. Babu kalmar inconclusive cikin tsarin dokokin zaben Najeriya, inji INEC. NBC ce ke da hurumin dakatar da Badegi FM ba gwamnatin Naija ba. Ga cikakkun labarun kamar haka. Ma'aikatan jinya a Najeriya sun sanar da janye yajin aiki. Babbar ƙungiyar ma'aikatan jinya ta Ungozoma a Najeriya ta sanar da janye yajin aiki na kwana 7 da ta fara yi bayan cimma matsaya da gwamnatin tarayya. Sun fara yajin aikin ne a ranar Laraba bayan sun zargi gwamnatin ƙasar da kasa cika alƙawarin ƙara musu albashi da alawus da ƙara yawan ma'aikata da inganta wuraren aiki. Wannan labarin shafin jaridar BBC Hausa ce ta wallafa shi. 'Yan bindiga sun sace mutane fiye da 50 a harin da suka kai Zamfara. Mutane fiye da 50 ne 'yan bindiga suka yi garkuwa da su a yankin arewa maso yammacin Najeriya mai fama da tashe-tashen hankula tare da sace-sacen mutane don neman fansa, wanda ya kassara lamura a yankin tare da tsananta talauci da jama'a ke fama da shi. Kamfanin dillancin labarai na AFP ya ruwaito wata cibiyar tattara bayanai ƙarƙashin jagorancin Majalisar Ɗinkin Duniya a ranar Lahadi na cewa harin shi ne na baya-bayan nan da aka kwashi mutane masu yawan gaske a ƙauyen Sabon Gari da Muri da ke jihar Zamfara ta Najeriya. Wannan labarin shafin RFI Hausa ce ta wallafa shi. MTN Najeriya ta tattara harajin Naira tiriliyan 2.1 a rabin shekarar 2025. Babban kamfanin sadarwa na ƙasar MTN Najeriya ya sanar da samun kuɗaɗe har Naira tiriliyan 2.1 daga ayyukan kira da intanet tsakanin watan Janairu zuwa Yuli na shekarar 2025, ƙaruwar da kashi 55.7 idan aka kwatanta da Naira tiriliyan 1.3 da aka samu a rabin farko na shekarar 2024. A cikin sanarwar da kamfanin ya fitar, MTN ya danganta wannan gagarumin nasarar da ƙarin buƙatu daga kwastomomi da sauye-sauyen farashi da aka aiwatar, musamman a cikin zangon biyu na shekarar, da kuma ci gaba da faɗaɗa yawan masu amfani da sabis na intanet. Wani labarin shafin KBC Hausa ce ta wallafa shi. Babu kalmar inconclusive cikin tsarin dokokin zaben Najeriya, inji INEC. Kwamishinan zaɓe na hukumar INEC a jihar Kano, Malam Abdul Zango, ne ya bayyana hakan yayin wani taron wayar da kai da hukumar zaben ta shirya da masu ruwa da tsaki a Kano a ranar Alhamis, gabanin zaben cike gurbi na wasu mazaɓu da za a maimaita a ranar 16 ga watan Agusta. Ya ce wannan kalma ba ta da wata madogara a doka, duk da cewa a baya ana yawan amfani da ita lokacin da adadin ƙuri'un da aka soke ya fi yawan tazarar ƙuri'un da ke tsakanin 'yan takara. Wannan labarin shafin jaridar Idan ya ce ta wallafa shi. NBC ce ke da hurumin dakatar da Badegi FM ba gwamnatin Neja ba. Ministan yaɗa labarai da wayar da kan al'umma na Najeriya, Muhammad Idris Malagi, ya buƙaci kowane ɓangare ya mayar da kuɗinsa kan batun rufe gidan rediyon Badegi FM da ke birnin Minna a jihar Neja. Ministan ya bayyana haka a cikin wata sanarwa da mai magana da yawunsa Rabiu Ibrahim ya fitar, inda a ciki ya ce hukumar kafafen watsa labarai ta Najeriya wato NBC na da hanyoyin shiga tsakani idan aka samu irin wannan matsala. Wannan labarin shafin jaridar BBC Hausa ce ta wallafa shi. Daga haka ne muka kawo ƙarshen kundin labaran wannan makon, amma kafin mu salama da ku, ga maimaicin kanun labarun kamar haka. Ma'aikatan jinya a Najeriya sun sanar da janye yajin aiki. 'Yan bindiga sun sace mutane fiye da 50 a harin da suka kai Zamfara.
MTN Najeriya ta tattara harajin Naira tiriliyan 2.1 a rabin shekarar 2025. Babu kalmar inconclusive cikin tsarin dokokin zaben Najeriya, inji INEC. NBC ce ke da hurumin dakatar da Badegi FM ba gwamnatin Naija ba. Ku sake kasancewa tare da mu a wani makon domin sauraron wani shirin. Sunana Khadija Umar Gadal. Ma'assalam. Muryar Arewa TV.